ها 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 yanzu kashi juyin milkin gada ta wannan dinga ya taho ya dagal mana gobe ni gar da bene so ne ka gode yanzu na ji rade rade cinta Najeriya ita ma ba ta gode ba sai shin a ana ga so mu ba a ban mu da mu mutu musiba canjin ba da wani lokaci a yi an ka taho yanzu har da ke mun shiga iftirai na rashin mai da tarihin duniya duk da lamino azamul yahudi ya rike gudan Najeriya ka taba jin an sai litan mai naira 650 litan mai naira 650 ballantana ka kokace ka samu salama sai in jero na tai sai ne an ce min naira 700 ina da yani yadda kashin kunu wallahi ya kai su goma gari eh na tai sai shinkawa an ce min naira 900 sai yanzu naira 2500 ba su ma ce wannan gidan ka ko da abin ka ce al'amarin duniya ya dame ni na to yana nazari kai kuma ka zo kana damuna abin da zaka tambaya ta kun ba kamata tambaye ni ba ban sani ba dan yanzu hankali na niwa kun ce yake ba to kai ba Allah shi wanga mi addamuwa ta da wangin labarin da yake mai to dole in bashi labari tun da ya to yana tambaya ta ko mi ban sani tun da yanzu duk da sun sanar ban ya ganewa eh wanga boda da ka gani guda uku Najeriya ne garbe ne nan da muka tsallaka mura sama to kai ba musulmi kake ba to ɗan musulmi nake ai ba cikin to ba cikin tabi'i na hankali ne ba to ai ana zai shi musulmi in kaddara mai kyau da mara kyau sai shi ka ga na rungulu kaddara wanga kasa da ka gani makauciyar mu ta Niger ramayya da kauna muke da ita nan na muka sama ɗan harkokin da muka sama abin da muka sa ga bakin mu yanzu wanga abu da an kai ma bazun tsakaninka da Allah yayi dadi yanzu in babanka na an kai ma jiyo milkin ka kai da ka kuke mini tambaya saboda Allah rayuwarka na dadi to me yake na zagi kuma daga magana ba kina ba kana mi kwata mai rayuwa na bawa Allah saboda wanga ba zun da ka gani wallahi alkhairi na ga kasa ni garba magani ne ba hakka Najeriya alkhairi na wallahi eh muna harkoki na samun abin da mun ka ce yanzu bawa Allah ga ce an to ai mishi juyin milki to yanzu son ne kai a fada mu kasar duniya a taro ai zanga zanga daga nan zuwa kwana biyu in dai ba mai da ban sani na bawa wallahi wallahi da kai zanga zanga gwamnati halbe ku za ta yi to gwamnatin ta halbe mun yunga mai gwamnati yanzu gashi an ce Najeriya da ma rohe bodaga za ta zai bayan ni zarda bene so ne ta su goda yanzu saboda Allah da annabi ina so in gane shin yanzu yaran da aka gare mu shin uwowa aka so mu jika musu ci a ku jika musu kanzo ko garin kwai wallahi kanzo da gari yanzu halin da ake ciki tsaro aka ba su da kasan kaɗu kudai mu nan na tahe zuwa sayan sa in shinkawa an kace min naira 800 a to mu muna ma cikin sauki da mu san kwato 2000 muka saye ne to amma dai akwai abin da kuma in ba wanda ya baci sahabbai ba ko lamino azamul yahudi na sai da sai naira 700 na gero sai in shinkawa naira 900 saboda Allah malam haƙƙin taho in nuna abu ya dame ni wai kace min waya amma kai daga gani alama ina ganin daura hanka yayi kai wallahi malam addu'a akai abin ma Allah ga ni to addu'a wallahi har na gaje na yi addu'a na yi addu'a mai an sa addu'a ya kawo ido ya same ni a na haka son ido ita addu'a yanta akai kuma Allah bai an sa addu'a kai tsaye mallan saboda Allah abinda naka bukata gare ka kai mana addu'a game da wanda na lura da ta faru ta Niger ta jiwo milkin ga saboda Niger da ka gani wallahi tallahi kamar ya da kauna muke a Najeriya yanzu gashi an ce Najeriya ma rohe boda za a yi shin a na ka so mai saboda kana gare suna mai da bazun mulki ne ko ko shige na aisha alama mu abinda muka sare ke saboda kasashen duniya sun zauna sun yi ittifaki an nuna cewa lalle Niger ba ta saba shugaban kasa adali ne kwatanta gaskiya da taimako al'umma ba iri ne tsakani da Allah to ai su mutane suna san gaskiya kai shi to mutane mutane gaskiya ba su yanzu da ka to kace kana san gaskiya kai ba ai da kai to mallan saurara ka ja barin wada maka ba in na tambaye ka kana bana yansa ina sauraron ka mallan a matsayin ka na shekara 35 shekara 20 da sun ka wuce baya ka taba wayuwar gari ka ce ka tai ka sai mai lita naira 600 to wannan lokaci na gaci to in lokaci na to abinda aka so ga talaka ko matashi tausayawa da jinkai bawan Allah ga ba hudan Najeriya na ba amma irin iftila'in da Najeriya take ciki da an ka ce yau litan mai naira 600 hawaye ya rinka yi da ido na yana tausaya mai Najeriya eh saboda Allah ka duba wallan sannan bawan Allah ga ko wani lokaci bai da wani nuhin da ya wuce da makamar Umar talakawa amma la abu in ya towa hankuri na akai abin ma Allah to ni dai ba na hankuri saboda wanga al'amari da ka gani ya kai min kat na ya sha addu'a ha na gaji shin addu'a gaba ta karbu na ba gaji ya nayi akai tai shin mallan shin da addu'a mutun ka ji ko da yin waciki ne ko ko da Allah misalu ya roƙi ya addu'a shekara nawa yake kai Allah ya ansa mallan yanzu ni cikin annabawa nake ko ko cikin tabi'i na an ga halice ni ballantana ka ce abin da annabawa wai su da adda daraja ma bale a mutun da ka zama baka daraja annabawa assalamu alaikum idan kana iya taimakawa da addu'a kaje ko kuma ka bani buhun shinkafa guda in kai gidana wallahi in ba haka an kai ba za mu zama laya ni na samu mawazo biya gare ka nan wami wallahi gaba a'a zauna